Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na da wacce kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blows. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke baiwa al'umma masu asali da kuma tasiri ko kuma alfanu nau'i daban-daban dama domin tattauna muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci sha'anin harkar tafiyar da gwamnati da ke rikita ta siyasa ko kuma al'amurra kafita waɗanda suka jibanci al'umma. Mu kuma ba su dama domin sharhi, fashin baki da kuma bayani. Manufa shine a ilmantar da al'umma, a kuma faɗakar da su akan yadda al'amurra suke ko kuma al'amuran da ke kai suna komowa. Muna nan cikin shirarwar mu na musamman na bukukuwan sallah, wato shirarwar mu na goron sallah, kuma muna zakulo mutane masu amfani nau'i daban-daban ko kuma masana ko waɗanda ke da ƙwarewa ko waɗanda suke hidima da al'umma domin ba da dama a cikin wannan shirin namu su yi bayanai domin ilmantar da al'umma akan al'amuran da jihar Zamfara take ciki a wannan gaba. Muna karɓar bakuncin Comrade Manir Haidara Kaura, shugaban kungiyar nan ta Northern Youth Assembly, wato majalisar matasan Arewa, kuma ba bako bane a wannan filin da yakan shigo lokaci zuwa lokaci domin tattauna al'amurra waɗanda suka jibanci jihar Zamfara ko kuma al'amurra waɗanda suka shafi al'umma. Yau ma kamar kullum ya shigo wannan shirin, kuma za mu tattauna in gausa al'amuran da suka jibanci al'umma kai tsaye, wanda suka shahi tahiyar da gwamnati da ma al'amurra wanda suka jibanci rayuwar matasa da siyasa. Comrade, mu ne maka barka da shigowa a wannan shirin. Yawa, barka da sunana Anas Sani Anka, kamar kullum ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Gashi ana cikin bukukuwan sallah, kuma a yanayi da 'ya'ya da ƙannanmu waɗanda ya kamata a ce sun ci gajiyar abinda ake kira gwamnati suke zaman dirshe da zaman dakon jiran biyan sakamakon jarabawa WAEC da NECO. Yau ina ji ana bin jihar Zamfara bashi tsakanin WAEC da NECO sama ga kuɗin da ba za su kasa mu biliyan 3 ba. Kusan sakamako na shekara 3 da wannan gwamnati ta zo an kasa biya. Akwai tsohon bashi na tsawon shekara 2 da suka gada. Waya kake gallon dalilan da yasa gwamnatota na jihar Zamfara ba su da sha'awar biya ma 'ya'yan talakawa kuɗin jarabawa da NECO domin su ci gaba da inganta ko kuma tahiyar da sha'anin ilimin su? Shin da gangan kake ganin suke wannan abu ko kuma wata matsala ce ko kuɗin ne babu? To, alhamdulillah doctor. Babban abin da zai ƙara baka zai ƙara ba da mamaki musamman a nan jihar Zamfara. Jiha ce wadda kowa ya sani muna cikin jihohi da suke da koma baya musamman abin da ya shafi bangaren ilimi. So gwamnati ba wani abu da za ta ba al'ummar jihar Zamfara wanda ya yi muhimmanci akan ilimi. Dama shi ilimi shi ne jigo na rayuwa. So sai aka zo wai sai ka isko wai gwamnati yanzu magana da ake sama da shekara 3 an kasa biyan nawa ne kuɗin, ana magana kace sama da biliyan 3. To ai sai ka duba nawa aka yi amfani da shi, aka yi abubuwan da ba su kai ko mai abin nan. Gyaran gidan gwamnati suna cewa ya ci kusan biliyan 11. To ina za ka haɗa gyaran gidan gwamnati da magana ba da ilimi? Ba da ilimi fa magana ce ka fitar da al'umma daga cikin wani yanayi. Irin jihar nan da take cikin matsalar tsaro, rashin ilimi fa yana da tasiri ga harkar tsaro da muke da ita. Domin wanda ya je makaranta yake da ilimi yake da tunani, ba zai je ya shiga yaji ba ya ce ya dauki bindiga ya je abin nan. So kaga rashin ba da ilimin buɗe hanya ce ta waɗannan abubuwan activities na criminalci da ake yi. Kuma su shugabanni in ka lura na yanzu da muke da su ba su la'akari, domin in ka lura ba 'ya'yansu. Sannan kuma suna koyaushe mu muna zargin su da cewa a ci gaba da zama haka, domin shi zai sa a ci gaba da wutar da mutane, ana yaudarar su, domin wanda yake da ilimi ya fahimci abin da yake yi, to ba zai duk wani tunani wanda an gurɓata cewa ba zai shige shi ba. Ba za ka iya zuwa ka yaudare shi ba cikin kankanan lokaci, face sai ka zo da wani abu wanda sai ka yi yuzin wasu dabaru wanda ko da za ka iya yaudararsa. Amma in ba ilimi ciki a sauƙaƙe za a yaudare mutum. To wannan abubuwa na san kamin zuwan gwamnatin ga ka jagoranci zanga-zanga akan matsalar WAEC da NECO, an kasa kai ƙarshen abun nan. Kun yi petition, kai har yunkurin zuwa kotu kun yi da gwamnati. To waya za a zauna da 'ya'yan talaka shi in gwamnati ba ta so, kai kana da ra'ayin a ba iyaye dama ko ya biya mu ɗane WAEC da NECO? Shi ne dama abin da nake so in faɗa kenan, cewa iyayen waɗannan ɗalibai su yi haƙuri. Shi ko na al'amari akwai yadda yake faruwa. Don haka yanzu lokaci yayi wanda su bai yadda ana yaudarar su,
ko yaushe yanzu an rike yara ba su je makaranta ba, ga lokaci yana ƙuriya, in banda yanzu ma da aka shiga yaji aiki, to kaga ita jihar Zamfara duk shekara hasara ake. Su iyaye kawai su kada su yarda da wannan tsari, su ci gaba, su kuma lokaci zai zo lokacin da ake so su yi abin da ita gwamnati take so cewa ta mara masu baya, lokacin sai su guje ta, sai su zaɓi abin da ya kamata. Duk wanda zai zo dan tsari ne ya kamata, duk wanda zai zo zai yi wasa ko fatali da harkar ilimi bai kamata ma ya zo kusa ga a zaɓe shi ba. Idan ka zo me zaka gaya ma al'umma a zaɓe ka kai me suke yi? In baka bada ilimi ba, son kai mutane su ci gaba da zama jahilai domin a ci gaba da wutar da su, kaga shine abin da ake magana akai. So ya rage na uwaye yanzu mu dawo mu hankalin mu a san abin da ya kamata, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ga cewa duk wani shugaba wanda bai kokari wurin raya ilimi to ya kamata gaskiya ya wuce ya huta, bai shirya ma harkar shugabanci ba. To mu je abu. To akwai fa masu ra'ayin cewa tun lokacin da gwamnati ya canza sheka, na'am, gwamnatin nan ta karkatar da hankalinta kan harkokin siyasa fiye da tafiyar da harkokin gwamnati. Menene ra'ayinka? To ai in ka tsaya ka duba duk gwamnatin da take iya fatali da harkar ilimi, musamman ilimi, to in ka lura wannan gwamnati ba mu a nan jihar Zamfara muna kallon ba ta da wani focus wanda take so ta yi achieving ko kuma al'umma a taimake su. Idan ba iya ba su ilimi ba to me yake so a ba su? Kaga duk lokacin da shugaba ya ce wai ya yi focus a harkar siyasa kawai, siyasa ga duk shugaban da zai zo bai yi hubbasa ga harkar ilimi ba, bai yi raya kiwon lafiya ba, bai raya harkar tsaro ba, bai raya harkar noma ba, harkar tattalin arziki ba, ka abin a samar da ayyukan yi a jiha. To me yake so yi? Me shugaba yake so yi? So yana abubuwa sun ta'allaka ne ga cewa ita jihar Zamfara wani jarabawa ta shige mu. Shugabanni sai ka ga sun zo sai su baka hujjar da ko wanda bai da tunani ba zai iya ɗaukar ta ba, cewa shi a dalilin da yasa ake samun matsala wurin biyan wa da ko kuma sai kaga ana wasu ayyuka waɗanda ko kwatan darajar ilimin ba sai ba, ana yin su da kuɗi amma saboda biyan bukata. Su in ka lura da su duk harkar da za a biya kuɗi wanda wani abu ba zai zo ba to ba hayanta za su yi ba. Subhanallah. Wallahi ba sa yanta. Abin da suke so musamman abin da ya shafi kwangila inda akwai lada akwai la'ada to wurin an kai mai da hankali, amma harkar da za a ɗauki kuɗi ɗungurungun a bayar don ci gaban al'umma musamman wanda ya shafi ilimi sai ka isko suna da kyashi ko kuma suna kuɗin nan ba naka bane, don ni ba za ka biya ma kuɗin nan. In ka duba 'ya'yan talakawa ne, domin duk wanda yake da hannu da shuni ba zai kai ɗanai makarantar gwamnati ba balle a ce yana jira a biya mai, kuma talakawa ko shi su suke da majority sannan su ne suke yin zaɓen nan. To mutum bai tsoron Allah bai tunanin irin amanar da lahira za a tsaye da shi tsakanin da yaran nan an cuce su, tunda wani zai jira frustration din ma yana ya kashe shi, akwai wanda za su mutu. Wani zai zama dan turowe, wani yanzu an kira shi ba a biya mai wayar da riko ba, an ce ya zama infoma ba zai zama ba. Amma ku ba mutane ilimi lokacin da kake makaranta hankalinka ya dauke, ya za ka je kana yin wani abu wanda bai dace ba, kaga yana da matukan wahala. So yana abubuwa ita gwamnati ita buɗe abin na hanya ta cewa a yi wa'annan abubuwa da kanta. To yanzu mu gangara ga sha'anin lokacin gwamnatin Zamfara ta ba da umarnin rufe makarantu. Na'am. Kuma ire-iren pressure ko kuma tun lokacin da aka ce gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe makarantu bayan an ɗauke layin sadarwa a gyan. Ire-iren pressure da ƙungiyoyin ku ta sa ina ji gwamnati ta ga ya dace a buɗe to an buɗe makarantun. Amma ɗan adam mai hankali ya san da cewa babu wani tsari ingantaccen tsari wanda gwamnatin nan ta fito da shi wanda zai nuna cewa ta ɗauki harkar ilimi da gaske. So a ganinka wai yanzu haka za mu ci gaba da tahiya kara zube a jihar Zamfara idan ka dubi wanda aka ba kwamishina tana ma da alaka da ilimi. Me ta yi? Me ya canza daga sadda an ka buɗe makarantun nan zuwa yau? In ka cire makarantun kuɗi me ake a makarantun gwamnati? Wato dokta, kuskuren wani lokaci yana zuwa daga mu masu zaɓe. Lokacin da mutum ya zo yana so ku zaɓe shi a matsayin ya zama jagoran ku a jiha ko gwamna ne ko sanata ne ko ɗan majalisar tarayya ne ko ɗan majalisar jiha ma ko ma ciyaman na ƙaramar hukuma, to ya kamata mutane su dawo mu hankalin su karatun tanasu based on experience na abubuwan da suka gabata, sai a tsaya a duba shin mene yana da blueprint kan issue din ilimi, me ya tsara ga ilimi da zai yi. Ba a wannan tunani.
Shin ya tsara ilimi, ya ɗauko hanyar da ilimi zai ci gaba? Sai a duba. Ya ɗauko hanyar da kiwon lafiya za ta ci gaba? Sai a duba. Ya ɗauko hanyar da abin nan ma'adanai da muke da su ma ya zai yi ma'adanan nan su amfani jihar Zamfara ko kuma al'umma ko ma ƙasa gaba ɗaya. Ya ɗauko hanyar. Sai a duba harkar tsaro wani tanadi yake da shi. Sannan harkar aikin noma duka sai a duba. In an ka ga cewa bai da wata ajanda game da waɗannan abubuwa, to ya kamata a yi fatali da shi daga nan a ja layi ga harka ce. To lokacin da mutum ya tsinci kai ne ta wannan hauje, sai ka ga su al'umma ba mutane saboda an gama wotar da su, sai ga mutane ba ma tunanin su a nan ba. Ba tsarin gwamnati ba me za su samu. To ya al'umma ta lalace irin haka, ka ko jaraba ta shiga wannan al'umma. Jihohin da aka ci gaba sun ban maganar ni za a samu, maganar ya za a samar da future, a inganta gwamnati yadda za ta amfani kowa. Gwamnati ita ce uwa uba ga al'ummarta. Don haka idan gwamnati ba ta iya inganta, ba ta iya kare muradun al'umma, to wannan ba gwamnati ba ce. Ba gwamnati ba ce. So wannan abubuwa su ya kamata mutane su yi la'akari da shi. Ko yaushe kuma yanzu da lokaci yayi wanda ya kamata mutane su yi karatun tare su dawo hankalinsu. Su gane cewa shin wani shugaba ya kamata mu zaɓa. To amma kana ganin talakawa ma na da sense of reason na haka. Saboda ita Zamfaran na an sha ire-iren waɗanda jan hankalin ana yi. Amma sai ka ga da ƙarshe dai ana koma a gidan jiya kalar shugabannin da ake zaɓa. Wato doctor za ka ga mamaki yanzu ka dubi ko recently zaɓen da mun kai Bakura. Kana kallo ana ba mace turmi a tanfa da naira 1000 tana jiha ƙuri'a. Mutum ƙato wanda ya mallaki hankali ana ba shi turmi a tanfa da naira 1000 yana jiha ƙuri'a. To ta ina kake gani tsarin rayuwar mutane za su canza da irin wanga tunani? Shi yasa muke yin wannan domin mu wayar da kan al'umma cewa ai ana wannan magana ta ce ta ba cewa ana yin wannan ne domin a ci gaba da wutar da mutane, ana yaudara su. An kaka ba mu mutane talauci lokacin da mutane ba a ba su dama suka je maka. They were frustrated. To don haka sai ka ga lokacin da ka zo da ɗan dubonka guda da yadin shadda ko yadin turmi na atamfa za su ansa. Sannan ka lura ai duk da haka sai ana using wata dama sai a ce in ka zaɓa ka ɗaga a gani da sauransu. A ba ka kayan a ƙyale ka a gani. Wallahi ba za su yi zaɓen ba. Amma irin wannan cilasta sai ga da ya bar wannan gare ya je ya karɓa. Ai saboda wata yaudara za ka ga abinci ake zuwa da shi. So har da an san mutane suna cikin mawuyacin hali an abin nan shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa ka ga shugabannin saboda irin wannan tsari na zalunci da aka zo da shi sai ka ga Allah ya ki ba su ilhama ta yadda za su yi shugabanci. Sai ka isko abubuwa sun taɓarɓare sun kasa gane ma makamar ta ina za su fara shugabanci. Saboda tun farko shugabancin bai bisa tsari ba a ɗauko hanya ba ko ba bisa gaskiya aka yi shi ba. Muje Abdul. Shirin kai zuwa yanzu. Na'am. Ka gamsu da yadda gwamnati ke tafiyar da tsarin kiwon lafiya a jihar Zamfara? Ban gamsu ba ko alama. Saboda ba a ɗauko hanyar ba. A to yanzu idan kan duba asibitin Shinkafi. Wani mataki take? Kowa je ya gani. Ka duba ga Farida an roshe ta kuma dan kwangila ya tafiyan shi. Babu kowa kin fahar haka wannan tamawara duka zaka isko duka an fara aiki ba a je ko ina ba, dan kwangila babu ba wani aiki da ake yi. To me ke sa haka? Ai ita gwamnati ba sai tana da tsarin ba, ai ba ta da wani tsari da kawai tsari ne na bada kwangila kawai fa, ba wai a dinda ai dama yaudarar da ake zuwa da ita za a dan nuna muku ga aikin za a yi, amma a ka'ida za a ja aikin domin idan aka zo wurin kamfen sai a ƙara ba cewa ku ba da dama domin a idar da ayyukan da aka fara. Ai wani dubara ne da ake. To me kana magana an kwara asibitoci ga sunan an basu. To ina isalin asibitocin da ya ce ya gina na primary health care guda 147 me amfanin su ga talaka? To ai doctor a nan wurin mun sha faɗa cewa kuskure babban kuskure ne a ce su asibitocin da ake da su ga sunan birjit ba a gyara ba aka gina sabbi. Don Allah ga mai hankali mai tunani ni ake nufi anan? Kaga magana ce ta bada kwangila kawai. Mun daɗe muna faɗa cewa ba amfani gwamnati ta tsayar. Mu ne al'ummar jihar Zamfara kuma ba mu da ra'ayi. Yanzu in ka dibi ba mu da ra'ayi. Irin gumi misali asibitocin ga inda an tattara kuɗin su an gyara asibitin gumi mutane ya isa, amma an ɗauki makudan kuɗi ana maganar 30 something billion fa aka ɗauka aka yi kowace gunduma asibiti 147
don Allah ka duba aka gina su mun faɗa cewa ƙarshen ta asibitocin nan zaka isko mace zai da kunami su ne za su ci gaba da exist a wurin domin da kace yanzu confirm mun gani gwamnati ta ɗauki health personnel din an aro shi kuma aro shi so kaga abin nan sannan su manya wayannan yan kaduwa ƙanana asibitota ne da kawai suna zuwa su dan duba ne kamun na a yi rifarin ɗinka zuwa babba asibiti. To manyan ba a gyara ba jirar ɗin ba a gyara ba duka sai zama lafidated ga sunan dai abin nan ɗin gine ya collapse ga sunan to shi ne wai an ka ba da sabbi fa ba yi wa'annan ba. To don Allah mi za mu yi al'umma za su kalla wannan. To hukunci ya rage na al'umma sai mu yi tunani mu san cewa sha a wannan tsari marar za mu ci gaba ita jihar haka za ta ci gaba ana magana kirkiro jihar Zamfara shekara 26 kenan jihar Zamfara yanzu ka je jihohin da suka ci gaba tsarar jihar Zamfara go to Gombe and see kai ga tsari aikin gwamnati nan jihar babu tsari ma'aikata kowa sai da ya kum da baki da ma san babu magana tsara aikin gwamnati idan ka je gehen ilimi kowa ya san babu tsari gehen lafiya babu dalili zaka ji wasu shi Allah subhanahu wataala yadda yake jarabtar al'umma ko yaushe zaka ga wasu suna neman su zama shugabanni amma ba su shirya ma shugabancin ba domin zaka ga mutum ya nemi ya zama shugaba amma in ka tsaya ka bincikai abubuwan da ya tsara waɗanda yake so yi shi ma in ma yana da mashawarta zaka isko wallahi duk ba su kallayi amma saboda irin dagiya ta ɗan adam sai ya dage sai ya yi shugabanci shi ko shugabanci tsari ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar wahala in ba ka da ilimin sanin yadda za ka yi shi domin bauta ma al'umma ne fa kuma bisa muradin abin da suke so to in ba wannan kake bisa layin ba to kawai ka kauce ma layi biyu a not even ready ka koma gida kawai ka huta ba magana shugabanci kake yi ba don shi shugabanci bayan abu ne ga ƙashin kanka wanda kake bukata don ba bukatar kanka bace ita al'umman nan bawanta kake bauta mata a daidai kai domin da kuɗin su ake ma lalura rayuwa kai da iyalinka da duk wani majibincinka sannan da kuɗin su kake walwala kake komi to bauta musu ya kamata kai amma sai ka isko shugabanni a abincin wannan alfarma da suke samu wai kuma su suka abin da suke so su yi shi za su kuma ko da abin bai bisa hanya to yana ake magana to yanzu siyasa fa ta fara guguwar siyasa ta fara kadawa ta shekara ta 2023 wani jin hankali za a ce kai matalakan zafara bisa gashin hiddar da kai kada a koma mai gidan jiya koyo shi dai zaka ji suna nan za su zo suna faɗa ai sun san da aka cin zaben kakkada sun san saboda mi kamar yadda ka faɗi sun riga sun san yaren da talaka ka fahimta ranar zaɓe a dawo mai shinkafa da nama amma ta shekara 4 ce zai ci a bashi turmi a tamfa da naira 1000 amma za a raba mai turmi a tamfa nan kwalle 4 for 4 years to yanzu kuma ga zaɓe ya zo ga irin matsalar da ka faɗi da yanayin da muke ciki wani jan hankali za ka yi matalaka wanda ka je hukura ya zaɓi gwamna ya zaɓi ɗan majalisa ya zaɓi wakilai na sanatoci da house of reps. To alhamdulillah doctor abinda nake so su shugabanninmu su sani cewa ko da bayi ne aka saumu daga wata ƙasa ko wata nahiya ya kamata a ce yanzu mun zama yantattu domin ana magana shekara 26 kenan da kirkiro jiha muna kallon yadda jiha ga take a halin da take ciki muna kallon halin da al'umma suke ciki muna ganin yadda al'amura suke tafiya mun ga abubuwan da aka yi mun ga kuma yanda ake da kuduri a yi so ai ba zai yiwu a tafi a haka ba dole duk yadda suke kallon cewa jihar Zamfara jiha ce wadda take da karancin ilimi saboda tsarin da aka yi na ba su mutane su samu ilimi jiha ce wadda take da matukar mutane waɗanda ba su da wayewa domin rashin wayewa ɗaya ta kai a ci gaba da wutar da ku shekaru masu ɗimbin yawa kuma ku ci gaba da yadda so yana gaya maka yanzu ba zai the business is not as usual ba zai yi ba mutane yanzu sun sa abin da suke sun fahimci saboda irin faɗakar wannan da ake mutane sun fahimci a ganin ka wa'anda irin kala yan takara kamata a ce talaka ya zaɓa ma jihar Zamfara la'akari da yanayin da jihar take ciki ai jihar tana neman mutum wanda yake da ilimi kuma ilimin nan musamman wanda ilimin da ya shahi sanin tattalin arziki cewa mutum ne wanda yana da ilimi kuma mai ɗimbin yawa kuma ya san abin da ake nufi da tattalin arziki ya za a yi jihar al'amuranta su dawo ta yi rai don jihar ba ta da rai yanzu ne idan talakawa sun yarda za a haɗu a yi ma jihar rai a yi mata hura mata rai don da daɗe da mutuwa ta yi dogon suma har ta mutu
ka gane ba tare da mutane sun san abin da ke faruwa ba saboda irin kalan mutanen da suke jagorantar mu. So a halin yanzu mutane za su yi wannan, sannan za su duba mutum wayayye wanda yake da connection, zai iya fita ya zo da investors, ka gane, ya zo da abubuwan ci gaba, ba magana wanda ya koshi yana da kuɗi ba zuwa yayin mana sata ba, ka gane, ya ci gaba da al'amura waɗanda za su kawo a samu sabuwar jihar Zamfara. Amma idan muka ce mu ci gaba a haka, wallahi jihar na haka za ta tabbata, ba wani ci gaba da za sai dai mu zo muna ta lamentation mu ce wannan kuma alhali makami yana hannunmu. To dan ni za mu yi wannan? Ai ba laihi bane mutane su fito su nuna damuwarsu cewa kai mun gaji, wannan tsari ya ishe mu, an daɗe ana yin shi kuma bai haifar da ɗa mai ido ba. Da haka yanzu muna so mu samar da tsari wanda za a samar da sabuwar jihar Zamfara, kuma bisa ga mutum wanda ya san abin da yake yi, ya san shugabanci, ya san amana, wanda adda mutunci zai kalle ku a matsayin kun masa alfarma, kun mutunta shi, kuka yarda da shi, kuka zabe shi, kuka ba shi shugabanci. Ba wanda zai zo ya ci amana ku ba, ya kwashe muku dukiya kuma ya ga cewa kamar ma yana yi muku abun kwarai ko kuma alfarma. Yanzu mu dauki matsalolin yan gudun hijira. Na'am. Kaga abin da ya faru da kungiyar Zamfara Cycle. Na'am. Shin ire-iren ku da ke harkar kungiyoyin sa kai, me wannan ke nuni? To na ɗaya dai ita Zamfara Cycle ɗin zan yaba mata akan namijin ƙoƙarin da ta yi, to abin da ta yi na raising kuɗi, fundraising, aka samu kuɗin da aka samu har ta yi wannan hoɓasa, kuma sun ga sakamako, domin wannan ya resulting to shi tsohon gwamna ya ga sun dace ya ba su wannan amana na a raba ma 'yan gudun hijira da kuma marayu wannan kayan tallafi. Wannan ba ƙaramin abu bane. Muna fata Allah subhanahu wataala su kansu ya saka musu da alheri da kuma waɗanda suka bada wannan tallafi din. So ko yaushe mu in ka lura duk wanda ya shiga irin wannan haraka tamu babu maganar ba wani abu da ke iya bashi barazana, domin abu ne wanda mu mun sadaukar da rayuwar mu. Ita dai rayuwa guda ce, sannan kuma rayuwa tana hannun Allah subhanahu wataala, babu wani wanda ka iya ma komai in ba Allah subhanahu wataala ba. So ba mu da shakku ko da Allah, ga kowane da Allah ya san niyyar mu kuma shi zai kare mu. So ba wani wanda zai intimidate namu ko ya tsoratar da mu cewa kada mu, babu. Wannan aiki da nake ga ma yanzu kusan shekara 12 ni ina yin shi, babu irin preja da irin tsangwama da kamu da kullewa da abin nan da babu challenges da ban fuskanta ba, kuma duk Allah ya kubutar da ni, saboda shi Allah ya ga niyyata. Dama Allah yana kallon niyyar bawa bai sai ya kare shi daga wani abu. So duk yadda wani ka so ba wata barazana wadda ka iya hana mu ci gaba da abin da muke yi. Wayar da kan jama'a muna yin ta ne akan tsari na hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa man ra'a minkum munkaran falyugarihi bi yadihi fa illam yastadi fa bi lisanihi fa illam yastadi fa bi qalbihi fa zalika adabul iman. Shi yasa muke wannan. Duk wanda ya ga wani abun ki, abubuwan da suke faruwa na shugabanci a jihar nan kowa san abun ki ne. To bisa ga wannan muke biyan hanyar da muke bi na muna iya magatun da muna da hurumi na magana da baki, mu faɗa ma al'umma cewa ba haka ya kamata ba, mu jawo hankalin shugabanni, ba muna so mu ci musu mutunci bane, a magana ce ta gaskiya, domin addini mu musulmai ne, abinda addinin mu yace mana ulil haqqa walau kana marra, ka faɗi gaskiya ko mi dacin ta. Ba mu da hanyar da muka iya isko su mu gaya musu, domin ba su ba mu wannan dama. Hanya wannan shine irin namu da muke iya zuwa mu faɗa musu, a buɗe ta ga hili, kowa ya jiya, su san cewa idan sun wa'astu fa ni'ima, in ba su wa'astu ba su talakawa suna ji kuma sun sa abin da muke faɗa. Don haka sai su yanke hukunci, sai su yi hukunci tsakanin mu da shugabannin da muke magana akai. Yanzu kana ƙara musu Zamfara Cycle ƙwarin gwiwa. Kware ko su ci gaba. To su Zamfara Cycle din, ai ina jin shi wagga gwamnati da ta zo sun mata aiki, akwai wanda aka ɗauka daga cikin 'ya'yanta aka ba su mukamai. In ban san kowa ba na san mutum biyu. Kaga ni wanda an ba su mukamai kuma suna nan, to suna nan zali. To kaga idan to ya aka yi suka je can suka wannan aiki, yanzu kuma sai a ga laifin su dan sun dawo suna yin abin da ya dace. Kaga tambayar da mutane ke jewa, ita gwamnatin ta ba su raba ba. To that's it. Ba su raba ba. Idan ka ba ita kungiya ce, wanda tana da tsari. Idan ka bata, ai ba inda aka adalci ake kamanta gaskiya kamar inda kai kungiya. Saboda ko da akwai azzalumai, to akwai masu kamantawa. To duk inda lokacin da kowane yana so ya zalunci ido yayi yawa, to abin yana da sauki. Domin da ka ba 'yan siyasa su raba ma kuɗi ko wasu ko wani kayan abinci ko ne, to gara kai amfani da kungiyoyi, an fi kamantawa a wurin. Shine abin da to yanzu bai jan hankalinka ga matasa daga ƙarshe, la'akari da cewa yanzu 'yan siyasan nan wayanda suka mulke mu tsawon shekara 20 da kamar yadda kake bayani sun samu nasarar jawo matasa a mai da su kawai 'yan ihun siyasa a yanar gizo. Ko wani yau da an ma dan majalisa zaka yi 'yan social media, yaran ne 'yan 20 zuwa ƙasa, zaka sai musu wayoyi
ana goya su cikin gwab, kana sai musu data bayan hari ma juna ba abin da suke yi, maimakon a inganta rayuwar matasa at potential stage a gina su zama abun kwarai. Yanzu zaka ga kowa ko kai da ka ba dama ba ka siyasa da kayan social media, to yanzu wani jan hankali za ka yi musu siyasa ta karatu. To abin da nake son in jawo hankalin matasa mu sani cewa mu ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, mu ke da wuƙa da nama da ke aza harsashen shugabanci na gari bisa turba adalci. To kada mu yadda, muhimmancin mu ba ƙarami bane, domin zaben nan bai mu muke yin shi, mu muke da kashi 70 kusan cikin na yawa daga cikin al'umma. To kusan abubuwan suna hannunmu ne, daman mu ce muke bayarwa. Don haka mu san cewa ba magana a baka a ɗauke ka ɗan Facebook bane kai ta faɗin ƙaryayyaki. To kowannen tsari duk 'yan Facebook ina gaya musu su sani wallahi Allah subhanahu wataala lahira zai tsaye da su sai su yi bayanin abin da suke rubutawa. Rubutun da suke yi majority sun san cewa ƙarya ne, ba haka bane. So ka yi rubutu wanda ka sa abin da aka yi na gaskiya, ba maganar a ɗauki ka ana baka da wani canji ba. Shi mai ɗaukar ya sa ya mai wannan rubutun da ne lokaci yana waje ko kuma yana nan cikin gida yana karatu ne ko ya aza shi bisa wata hanya wanda kai kuma ya lalata ma rayuwa ya sa kai ta ƙarya, mutane na tsine ma kuma Allah ma ya la'ance ka domin kana faɗin abin da ba a yi ba, bai ma kusa da gaskiya. So yana abubuwa su yan social media ba wai ina bata su bane, amma ina son su san cewa su yi ai suna su jawo hankali, aiki ne mai kyau amma a tsaftace shi, a rinka yin shi bisa gaskiya. Ko mutum ya dauke ka da social media in fa abin da bai ba ko ya ce kai ka ce ba za ka yi ba fa ka ce ba kai, domin aka ji lahira za a tsaye da kai. Sannan abin da ka faɗi mutane na kallon ka, in kana da mutunci ka zubar da kimar ka, domin za a ta mokin naka ana gaya ma maganganu da an ce da wasa ake gaya ma wawa magana, haka za a ta jiwa ma maganganu, shi kuma yana can yana jin daɗi domin yana ganin cewa ka kare shi kuma alhali bai yi abin da ka faɗa ba. To yana abuwa matasa sai mun dawo ma hankalinmu mu san cewa yanzu lokaci yayi. Idan yanzu a ce abubuwan da suke faruwa akwai cikin mu waɗanda suka ga an fara siyasar nan tun 99 to date, to dai ya kamata a ce mutum ko dai kwakwalwar jaki gare ya fahimci cewa ga waɗanda an ka dusa. Sannan duk wanda yake da hankali da tunani ko bai da ilimi ya san cewa abin da ake magana shugabanci. Shela wanda ya zo campaign ya zo ya same ku ya ce zan ba ku ilimi, zan ba ku ruwan sha, zan ba ku kiwon lafiya, zan ba ku wane ne, zan ba ku wane ne, ya gama maganganun shi sai dama ta zo masa. Suna faɗi wani wasu da zolaya dan ba su san cewa abun Allah na iya jarabta su ya zo masu ba. To lokacin da abu ya zo musu duk sun mance, su kuma mutane ba sa challenge din su da wayannan maganganu, kuma alhali maganganun fa akwai su, sai dai in wani abu ya faru sai a dan jeho magana. Ba magana jeho magana bace a Facebook ko wani a zo a kawo maka hujja da ita domin kai ka faɗa. Kuma kana faɗi na baki mai yanke waya, ya sa ka faɗa. To abin ya dawo an mai da mutane ba su san da suke bai da su kawai ake a faɗi maganganu waɗanda ba su dace ba kawai a daina dide saboda kwaɗan shugabanci. Majority fa shugabannin ba magana wai za su taimaki al'umma ba, na magana shugabanci suke ba, a'a magana bari in zo in zama shugaba domin in enrichin kaina, family ina ya zama well abun nan kaya ne. To wannan irin tsari ne. To kuma da zamu je akala wannan tattaunawa, muna godiya da ka samu dama muka naɗi wayan ga bayanan naka a matsayin goron sallah domin sakawa al'umma musamman shawarwarin da ka rufe da su na ƙoƙarin jawo hankalin matasa akan su yi amfani da wanga productive stage nasu domin ganin cewa sun gina kansu sun zama abun kwarai. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma abokin gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma assalam.